ce za a bashi limamin unguwar mu? Wa wannan ai ya zama rikakken dan shaye-shaye. Ha ba dai. Aiki ne wannan ko ya bari. Can Allah ya shirya. To sai dai kai Allah ya shirya za a kai ka. Rikakken dan shaye-shaye. Lalle kan ba shi ba neman ciki na. Aiki dai bari. Har yanzu na kusa ma ya lalace gaba ki ɗaya shaye-shaye. Yau kuma wallahi dukkan nan babu wanda ya kai shi nutsuwa da hankali amma yanzu ya lalace da shaye-shaye. Haka ne za a bashi limamin gari? Wa zai bashi limamin gari? Yaushe. Wa zai bashi? Assalamu alaikum kawai. Wa alaikum assalam. Ya dai. Kuna gari? Wallahi muna nan. Kuna tsaya tattauna me kuke? Ai, kutama ne. Na kutama. Na kutama saurayin ki mana. Okay, me faru da shi? Oh, wai kun ji labarin za ba shi limanci ran juma'a? Ki bi sai da kakkan mashayi bane a garin. Wani irin mashayi? To bari in gaya ne. A'a ni gaskiya ni ban yadda ba. Kamar ya baki yadda ba. Ran juma'a za ba shi limancin. Wani irin ran juma'a za a bashi to yanzu babu wannan magana. To gaskiya ni ban yadda ba. Da kuma fa maka rabu da shi fa. To bari in gaya yanzu duka rabu da wannan babu wanda ya kai shi shaye-shaye. Dan kun ga ba ku da saurayi ba ku da samari ba ku da samari da zo kuma ana da ba ku da saurayi kuma ni shi nake so kuma shi zan aura. To wannan rage na yake. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai mutum ne ya ne? Ya ne customer kai. Bai da kwana biyu ina son sigari. Ina son sigari ne. Sigari kake so? Eh. Okay, to shikenan. Aspen ko road pass. Bensin ne ce ma kai iwo ne wa yake yayin wayannan. Wan gida. Ha? Yaro gida kake so kai ma duk? Dala mi sai bar nan bashi ga dala. Kai ba kanin Shafi'u bane? Ka sai ta gida. Ka ga yaro ya girma. Ka ga ma magana wa kama mata me zaka zo zaka kawo mun. Wai me malam baka sai? Sigari ne ce kaman bensin. Sigari da kana kace? Bensin. Sigari. Malam tun dan sigarin da zaka kawo maka tsaka na ta Amma malam baka da sai kace za tun dazin nake duba maka sigarin zan kawo maka malam sai fada ka. To ban dai ban gashi Ina nan. ta fada ni ma jin dan sigari. Kawai. Yawwa. Sigari kawai. Kai da ina tunanin gobe ko jibi za a bar limamcin gari zaka zo ka faro na ce masu faro na ce ma